Hello sir. Lafiya na ji kana magana ƙasa-ƙasa. Sun tafi da ita, sun zo sun bubbuga min wuƙa. Sun shigo har ƙauyenmu, sun mugun bugu, sun caccaka min wuƙa, sannan suka ɗauke sarauniya suka tafi da ita. Kuma abin da yake bani haushi na kasa ƙwatatta. Amma ni kada ka damu da ni, kawai ka je ka ɗauko ta, ni nan mutanen gida za su ɗauke ni. Na rantse da Assamadu ko ɗaya daga cikinsu ba za ya sha ba. Ni za su nuna wa haka, zan nuna masu ainihin siffa.